Wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel tamu, kashe ka danna mana subscribing. Za mu zo muku da bayani kan yadda ake sauke bidiyo daga Facebook da zuwa web. Da farko abin da za ka yi, ka shiga Google Play, kai sashen ɗin application ɗin nan Facebook video downloader. Sashen video downloader for Facebook. National installing as ya ga yanzu kawai abin da ko da bidiyo da kai za zan iya bisa ku. Yanzu kuma baya kwafo sai postin normal ko da artist ne zai kwafo. Wanda haka yanzu bari mu shiga bari kwafo ne biyu. Na gaba zafina, mai murna dangina, da so samuna, yanzu makarkare da ke in yau aure na kosa, in ba ni ka yin hoto, yin kuma zuwa application ɗin gashi wadda haka yanzu zai buɗe mana. Da a ce ban taɓa buɗewa ba sai ya tsaya na yi login. Na saka Facebook, number wayata da password. To amma tunda na sama buɗewa yanzu direct gashi yanzu ya kawo mana bidiyo. Wace ce Amala? To sai in taɓa download.